a zama cikin shiri wallahi tallahi billahi wallahi billahi idan waɗannan yanci da addinin suka kuma motsi ku yi sadaka da ranku mu farwa ɗan abin da muke faɗa ga shi na fitowa to billahi allazi la ilaha illa huwa ku kwana da wannan shirin yadda suka ƙara motsin raini a kanmu mu baje wancan matsayacin masallaci kun yi mu baya kuma mazala duk radda suka kuma motsi ne ya kamata mu yi ko a mu ko a su ma 'ya'yan banza makaryata masu shida addini makaryatan banza inda sun isa addini suke yi dan bantan uban mutum me yasa yake fito a zauna da shi aka sa shi a bai kan addinin idan addinan ta za a yi don uwar uban mutum ya san an fi ƙarfinsa a fagen hujja sun gwada kowa ya gane an fi ƙarfin ya yi iska yadda na fatattaka su a hujja ko billahi la ilaha illa anta aka ban fatattaka su da tako su ma suka ga su daga takobi balle mu masu cin addini masu ga su daga takobi balle masu la ilaha illallah Allah ya tsine wa wanda ya fasa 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 Abdullah Pakistan kaji kunya Abdullah Pakistan kaji kunya Abdullah Pakistan kaji kunya dan iska da ba ka da katabutsun komai sai cuwa-cuwa da sunan addini banzan da ba shi da kokarin komai sai cuwa-cuwa da addini in ka haifi ɗa a ilimance ka zo a yi magana ilimi da kai in kuma jarumi ne kai ka fito ka daga takobi ka fuskanci Abdul Jabbar don kutubar ubansa inda addini kake da'awa ka fito da hujjarka in kuma da'awarka kai jarumi ne a ƙidarka don kutumar bura uwanka ka fito da takobi ka fuskanci Abdul Jabbar wassalamu alaikum